makaranta ai azama hala da biyayya tarbiyya ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Makaranta mai azama hala da biyayya tarbiyya ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Sai mun sa sunan Allah muke ganin dace walla al'amuran mu gurin Allah muka mika su sarai jimla ka ba mu ilimi ya Allah mai albarka da biyayya har salati da aminci kuma kurar masu karamci salati shi ke limanci wulakantacce yayi yanci to yaya kuma mai yanci idan ya kama ba sanya aikin gaba in mun juyo salatin alaye su biyo sahabbai mun saba boyo da tabi'ai duka mun sanyo da waliyai goyo goyo ya gangaro har zawiya saka wa iyayenmu da malamai magabatanmu afirka mana hannunmu su samu hanyar sirarmu domin gyaran gobenmu mu bauta Allah da sanayya makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya mu gode Allah dai sanya muna zuwa islamiyya a can ake mana tarbiyya da an karatu za mu iya Da yara kukan iya dama na zo da tambaya. tambaya ba zayayya da mun sani ko za ka biya Arkanul Islam nawa ne? biyar haka duk ne kalmar shahada farko ne sallah azumi duk su ne zakka hajji na manya ne ga mai wadata da shirya Arkanul Iman suko. Zuciya ne dan fifiko imani da Allah farko kai imani da mala'iku da littafai na saukakku
mai azumi ya lizulfa. Mai azumi ya ci kamata a cikin akasin shi ya bambanta. Farko ya fara keɓanta da ɗabi'un saha ubangijinta. Ya tsani hannu daga cuta kuma ya yi haƙuri da dukan cuta. Ko da wani ya yi maka cuta in nisa mu za ka biya. Ɗan makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Mu kewaya fannin sira ko kuna da motsi ɗan yara. Sai dai ka san ita sira tana da faɗi daga dara. Tun da zuwan manzon sira har yau fati ya bar duniya. Sunan mahaifin manzona. Allah ya sona. Mahaifiyarsa ma'aikina. Sunan Tamina. Kabilar shi macecin raina. Ne zaɓaɓɓe na. Yaushe aka haifi manzona. Amul fili ya zo duniya. Yaushe aka haifi manzona. Amul fili ya zo duniya. Ɗan makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Akan walita akwai zance 'yan makaranta mai kuka fi. Batun walita kunce ita har alƙur'ani ce. Surat Yunus ta tace, Fusilat kuma ta tantance. Bai ya rage in banda mu ce, Allah ya bar mu da soyayya. Ku 'yan wacce ɗariƙa ce. Ɗariƙar mu ta sufaye ce, ɗariƙar Tijjaniya ce, faida Ibrahimiyya ce. Kumin bayani a taɗaice ya take wannan Tijjaniya. Farko mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah, rukunin musulunci jumla da na imani duk ba matsala. Qur'ani zancen Allah da hadisan manzon Allah, su ne tsarin mu ga Allah, gaben su ba ma da kasala. Istighfari da ilana da salatin manzon Allah, barrabe maka da Allah, wannan ne Tijjaniya. Ɗan makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Mu kyautata wa iyayenmu, mu samu yardar maulanmu. Allah rabbi ya kage mu tun daga babu zuwa samu. Iyaye su suka haife mu ga wahalar da suka yi kanmu. Sun cika kullowar mu yarintar mu da tashin mu. Tarbiyyar mu da renon mu kulawa ta kwarai sun ba mu. Ba sa kaiya a gare mu kamar mu da masuniya. Shin wai ku 'yan makaranta ku gaya mini wata makaranta. Zawiya ga wurtatta ta fi kowa ya santa. Sai ubala da babanta mu kuma ƴaƴan ƴaƴanta. Zawiya duk mabiyinta bai ilimi dan jayayya. Alfatihiyar nan da ke faɗi a zawiyar mu take. Muna ganin dai yadda suke mun san ya himmar su take. A barkacin zawiya take hizbun rahim uwar gayya. Ɗan makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Ka ƙara lafiya ya Allah da rai da ƙarfi da jamala. Ka jawo baba Hamidullah tsarin mutuwa gun Allah. Suka buri dai ya Allah cikin mu baki ɗaya jumla. Mafi alkhairai ya Allah ka ba shi gobe da nan duniya. Ɗan makaranta mai azama ladabi biyayya tarbiyya. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Yara na gode gunku da duk amsoshin nan naku. So ne za ka faɗi kanmu wata ba za ka yi a gare mu. Ya Allah ya raya ku ya sa albarka a cikin ku. A duk inda kuka yi ya tsare ku addini ya tarata da ku. Da mu da ku da iyayenku da namu mu tsira gaban duniya.